barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Ali Edosh, mai kawo muku shirye-shirye a wannan channel mai albarka wanda kuka saba kallo a kodayaushe. A yau na zo muku da wani labari ne mai nishadantarwa wanda zai sa ku nishadi kuma ji daɗi akan wannan labari. Amma kafin nan, ina roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna mana liking, alamar ƙararrawa da kuma comment a ƙasan wannan bidiyo. Labarin ne zan ba ku a kan wani matashi. Ya kamar yadda kuka sani a wannan lokaci ana dafuwa, ana shan wahala na rashin kuɗaɗe. To gaskiya labarin nan za ku sha dare, amma kuma kafin nan kada ku manta ku subscribe din nan, liking, comment. Okay. A wata rana wasu matasa guda biyu suna zaune a majalisa, sai ɗaya tashi ya ce gaskiya shi ba zai iya wurin rashin kuɗi da ake fama da shi a wannan lokaci ba. Sai ɗaya ce to ya zai shi kan zai iya haƙuri har ubangiji ya kawo mishi lokacin da zai yi kuɗi. Ɗaya ce gaskiya ko ta wani hali sai ya yi kuɗi, ko ta wani hali sai ya kudance. Labarin bai tsaya nan ba, rana ɗaya sai tashi musamman takanas ta Kano ya tashi ya je wurin boka. Kun san me ya faru? Da ya je gun wannan boka, sai boka ya ce mishi ai in dai kuɗi ne ya huta, kai da in dai maganar kuɗi ne, amma akwai sharadi. Sharadi guda ɗaya shine zai ba shi dukiya, amma kuma har sai ya yi hauka na tsawon wata ɗaya. Kuna ji da kyau? Sai ya yi hauka na tsawon wata ɗaya. To yanzu malam mai kallo, idan kai ne aka ce sai ka yi hauka na wata ɗaya, ya za ka yi? Za ka amince ko za ka ce a'a? To ina kai wannan matashi sai ya ce ya duba ya yi tunani, da aka zai gaba sai kawai ce ba da ruwa ya yi. Ana nan aka mai magani sai ya haukace. Yana nan yana yawo a gari, ya tsinci leda, ya tsinci wannan, ya ɗau wannan, ya jefi wannan, haka yake ta fama a gari. Yi ta fama sai wani lokaci sai Allah ya shiga wani malami wanda shi yakan iya warkar da mahaukata. Ana nan sai wannan malami ya bar shi, ya ce kan ya kamata a ce wannan mahaukacin ko ba shi da yan uwa ne, amma dai zai yi kokari ya ga ya sama mishi sauki da kuma maganin da zai iya tallafa mishi ya ci da rawa. Ana nan shi matashi yana ci gaba da hauka, ya ci gaba da hauka, sai rana ɗaya wannan malami ya ɗauke shi ya kai shi a gidan shi, ya ci gaba da yi mishi magani yake yi mishi a koda yaushe. Ana nan labarin bai tsaya nan ba, magani ake yi mishi. Rana ɗaya sai ya fara samun lafiya. Aka ci gaba da mai magani sai ya farko lokaci ɗaya ya dawo sai ya ce shi, kun san me an ce bai haukan wata ɗaya. Kun san me ya faru? Da ya tashi sai ya ce ina ne nan? Sai malami ya ce na ga kana hauka ne kuma ina ba da taimako da ikon Allah ina iya warkar da mutum. Sai ce to ya aka kuma, amma sai tambaya ranar ya ko hasarin da na fara haka. Ya ce zan iya tunawa lokacin da na fara haka kuma na fara haka. Yanzu a kalla yau ina ga wata ɗaya ba kwana ɗaya. Wata ɗaya ba kwana ɗaya ce sai suna kuma ya tsaye shi haukan wata ɗaya zai yi. Idan ya rage koda kwana ɗaya wannan kudin ba zai faru. Sai kawai wannan malamin ya ce me ya faru? Dan ka gode wa Allah tunda ka samu sauki, yanzu za ka iya tafiya gidan ɗan uwanka ko iyayenka wanda ke tare da su. Saurayin da ya zauna ya yi tunani sauran shi ba kwana ɗaya ka ce ya wadance ya zama a sarkin mai ya fara jin daɗi, ya kai ta rayuwa. Ana nan sai mahaukacin da ya zauna ko kan ce mata shi tun da ya bar hauka, ya zauna ya ta tunani ya ce to yanzu shi wani mataki zai ɗauka tun da ce wata ɗaya sauran shi kuma kwana ɗaya ya yi kuɗi, kuma sai aka warkar da shi daga kuma. Mai kallo, idan kai ne wani hukunci za ka ɗauka kan wannan malami? Ina so yi mana comment. Idan kuma kun ji daɗin wannan shiri na labarin da muke kawo